Kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda aka gudanar da jana'izar marigayi Sheikh Isa Fari, Chief Imam na jihar Niger a garin Minna, cibiyar mulki na jihar Niger, ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Niger Comrade Yakubu Garba da sanatan Niger ta Arewa Sanata Abubakar Sani Bello kuma tsohon gwamnan jihar Niger, sai mai martaba sarkin Minna Dr. Umar Faruk Bahago da sauran masu ruwa da tsaki na jihar Niger. Muna yi ma kowa fatan alheri yadda kuka zo kuka haɗa kai aka sallaci wannan bawan Allah. Allah Ubangiji ya yi mu gawawwakinmu gaba ɗaya sutura. Allah ya haskaka makwancinmu gaba ɗaya. Muna dai kallo yadda wannan bawan Allah ya yi dandazon jama'a. Allah ka sa waɗannan jama'a su zama rahama a gare shi. Allah ka yafe mai kurakuransa. Allah ka gafarta mai, ka yafe mai zunuban shi. Allah inda duk yayi tuntuɓe Allah ka yafe mai, Allah ka sa ya huta, Allah ka haskaka makwancin shi. Idan namu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Kuna dai kallo mutuwan nan kullum ana yi, amma in ba ya zo kanmu ba ma tunawa da ana yin shi. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Kamar yadda kuke gani dai, bayan an gama yin sallah gashi nan an yi dandazo an ɗauki gawa. Dama an yi sallan gawan ne haɗe da na wani bawan Allah shi ma da ya riga mu gidan gaskiya. Gayi nan an dukufa kuma za a tafi makabura. Kuna gani tawagar tsohon gwamnan jihar Niger kenan Abubakar Sani Bello, sai tawagan mai martaba sarkin Minna da tawagan mataimakin gwamnan jihar Niger, ga su nan duk an ɗunguma za a tafi makabura. Yanda kuka yi ma wannan bawan Allah sutura, Allah ya mana sutura ga baki ɗayanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta, Allah ya haskaka makwancin shi, Allah ya albarkace zuri'an da ya bari. Allah kada ka kawo ranar da za su yi kuka su ce ya za su yi sakamakon rashin malam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.